bai da nake faɗi ne ko ca akai annabi ya hana mawarji wallahi sai mun yi. Kun ji abin da wannan zindiki yake faɗa, ko annabi ya hana su maulidi wallahi sai sun yi. Tabbacin ba dan Allah suke ba, ba dan manzan Allah suke yi ba. Kun batar da mutane, kun ɗora su akan sharholiya da shirme da hauka da hauragiya. To mu wallahi bari ku sani kan mage yanzu ya waye, wallahi ɗan ƙaramin ilimin mu yana mana rana, wallahi ya buɗe mana ido. Ba zai yiwu a ce ku zo kuna ɗora mu akan ɓata da halaka. Kun san cewa abin da Dr. Idris ya faɗa wallahi gaskiya ce. Wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sa'anta fasta'in billah. Idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Ba a roƙon wani Allah abin da Allah kaɗai ke ba da shi. Amma kun zo garin kuskurantar da Dr. Idris bai yi ladabi wajen furta kalma ba. Kuka zo kuka dulmuya da ku da ɗaliban naku gaba ɗaya kuka dunguma kuka tafi kuka nuna cewa wai a roƙi annabi. Har waɗansunku suke ƙara buga wasu ƙasidu wanda suke nuna cewa su annabi ke musu, annabi ke basu, annabi suka sani, ba wani mai musu bayan annabi. Kun ƙara halakar da mutane, da ɓadda mutane, garin ku fito ku warware wa ɗalibanku jahilan nan cewa Dr. Idris ladabi ne kaɗai bai yi ba, amma maganar da ya faɗa gaskiya ce, kuka ƙara tabbatar da su cikin halaka da ɓata. To wallahi tallahi mu dai ba mu da jahilci, don ba mu da fahimta da Dr. Idris. Wallahi idan ya faɗi gaskiya dole mu karɓe ta. Ai gaskiyar ba tashi ba ce, ta Allah ce. Duk abin da ya fito daga hannun bakin Dr. Idris wallahi daga Allah ne, daga manzon Allah, kuma mun karɓa. Mu ba Dr. Idris muke kallo ba, wallahi Allah muke kallo, kuma shi muke tsoro. Wallahi ran da ya kama mu babu mai kwace mu. Waɗannan bankauran shehunan wallahi babu wanda zai ma ranar gobe kiyama sai aikinka, wallahi tallahi sai imaninka.